دائما أن الفشل طريق إلى النجاة. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. التاسع عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بلعق الأصابع والصحبة وقال إنكم لا تدرون في أية البركة. رواه مسلم. وفي رواية له إذا وقع اللقمة أحدكم فليأخذها وليمد ما كان بها من أذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق أصابعه فإنه لا يدري في أي طعامه البركة. وفي رواية له إن الشيطان يهدر أحدكم عند كل شيء من شأنه حتى يهدره عند طعامه فإذا سقط من أحدكم اللقمة فليمد ما كان بها من أذى فليأكلها ولا يدعها للشيطان. التاسع حديث نترى عنه daga Jabiru radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amara bila akila asabi'i ya manzo Allah bai tsira da amincin Allah ya umarni da wato side dan yatsu in an ci abinci a side dan yatsu a side wasu hafati da kuma akushi ko kwano ko faranti in an ci abinci an gama a side yan yatsu sannan kuma a side akushin ko a side kwano. Innakum la tadruna fi ayyatin albaraka, dan ku ba ku sani ba a cikin wanne ne albarka take. Ita ba albarka ita ce faidun ilahi, wata baiwa ce daga ubangiji wadda take zuwa abi ta haɓaka wanda ya wuce hankalin mai tunani. In albarka ta shiga a cikin abinci to za a samu lafiyar mutum ba san iya inda za ta kai ba, sannan himmar mutum ba san inda za ta kai ba, sannan arzikin mutum ba a san inda zai kai ba. Duk wani abu nasa ubangiji sai ta haɓaka shi inda albarka ta shiga. To cikin duk abincin da za a ci to akwai albarka, ko yanzu ka ci akwai albarka, sai dai baka san a ina take ba, ko a ɗiban farko ko a ƙarshe ko kuma duk sai ka ci ka gama baka taɓo gurin albarka ba, sai a iya 'yan yatsunka a nan take ko ka siɗe, ko kuma abin da ya rage a cikin kwana a cikinsa albarka take, ko kuma wanda ya kubuce ya faɗi a ƙasa wataƙila a cikinsa albarka take. Sa shi kuma annabi alaihissalamu an aiko shi ne ya ɗora mu akan hanya. Duk abin da za mu ci riba duniya lahira ya nuna mana, shi sa ya nusar da mu wannan. in za a ci abinci ka siɗe 'yan yatsu, ka siɗe akushi, sannan idan wani ya faɗi to ka ɗauka ka goge masa wato abin da yake kai maza ka cinye, don baka san ina albarka take ba. In dai ta shiga to ka gama ci riba rayuwarka. sai dai shi wato siɗe 'yan yatsun shi da dogon ɗan yatsa ake fara siɗewa, sai a siɗa wannan, sannan a siɗa na biyu, sannan a siɗa wannan, sai an siɗa uku, sannan sai kuma a dawo a siɗe babban ɗan yatsa, sannan a siɗe mununi. A haka ake siɗe 'yan yatsu inda irin na annabi ne alaihi salam. kamar yadda yanke farce shi ma irin nasa alaihi salatu wassalam, an tashi da ɗan yatsan dama mununi ake farawa, sannan a yanke wannan dogon da yake ba, sannan a yanke wannan, sannan a yanke binsaro, sai kuma a dawo hannun hagu, sai a fara da ɗan kuri, sannan wanda yake binsa, sannan wanda yake binsa, sannan wanda yake binsa, sannan babban ɗan yatsa na hagu, sai kuma a kammala da babban ɗan yatsa na dama. Da shi kuma yanke farce na sunar annabi alaihi salamu haka ake yi. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim shine ya rawaito wannan hadisi.
wa fi riwayatin lahu ya zo a wata riwayar tasa dai shi al-imam muslim yana cewa idza waqa'at luqmatu ahadikum idan lauma ɗayan ku ta faɗi a ƙasa fal ya akhuzha ya ɗauke ta fal yumit ma kana biha min azan ya goge abin da yake da tattare da ita in ta dan taba ƙasa ko ta taba wata shimfiɗa to ka goge wal ya akulha sannan ya cinye wala ya da ahali shaidan kar ya bar wa shaidan ita in ya bar ta shaidan zai samu ya ci wala yamsah